Masu kallon barkan da daga hautar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna cikin shirin nan namu wato tarbiyya ta gari jari da babban malam wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malam sake maka maraba a cikin wannan shiri. Malam ka mu je hautar lokaci muna tattauna ne akan hayyewar yau adalci tsakanin 'ya'ya da kuma hanyoyin da ya kamata a bi. An kawo misalai da dama wanda an yi wasu hanyoyi marasa kyau wanda an samu sakamako mara kyau, sannan kuma an bayyana hanyoyin da ya kamata a bi masu kyau. Muna magana mala akan daga cikin abubuwan da iyaye suke yawan complain ko kuma wasu iyayen zaka cewa suna complain akai shine cewa babansu baya sauraron kowa sai wane ko kuma wance, ko da bukata ne suke da shi 'ya'yan ko kuma iyayen ba za su iya zuwa kai tsaye ba, ko da sun je ba za a yi ba, amma in wane ko wance ta kai za a yi abin nan. Malam ya wani kira za mu iyaye ganin cewa ya kamata su hanyoyin da ya kamata su magance wannan al'amari? Shine na gaya maka cewa iyaye sukan bi kokari ne ko su bi kirki ko su bi shakuwa. Don ƴaƴanka sai ka kafa shakuwa da wani ko kun fa fahimta juna da wani, ko wani ya fi maka ladabi ko ya fi maka biyayya ko ya fi kokari ko ya fi shiga jikinka. Da akwai uwar da take da wayo za ta ce wa ɗan je ka shiga jikin babanka ka gaishe shi kai man ladabi. Tana da hikimar yadda za ta cuso yaro a cikin mahaifinsa har ba mai saba da shi, har ya saba da shi, daga shi yake komai da shi. Wata ko ba ta da wannan dabara, ba ta da wannan hikima. Wasu lokutan kuma za ka ga shi ɗabi'an ne yake jawo haka. Ɗabi'an wannan yaron ya yi daidai da irin ɗabi'an manya ko halinsa ko ɗabi'arsa ko kaza kaza ka an jawo shi. To sai ka ga wannan kuma sai ya haifar da matsala ga waɗanda su ba a jawo su ba, ko a yi masa su ga me yasa ba a yi musu ba. To nace mutum zai iya ware wannan matsalar ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine yi ma yara bayani. Hanya ta biyu, ka kalli kowane yaro da irin baiwar da Allah ya yi masa, ko da baiwar ba wacce irin wacce kake bukata bane sai ka karfafa shi ci gaba kai. Yanzu wani zaka ga in za a bi ta karatu gidan ba wanda ya kai shi rashin karatu, amma kuma in za a koma ta hali duk gidan ba wanda baya kawo fitina ko rikima ko tashin hankali irinsa. Ka kamata yi a nan a karfafa shi akan wannan sifar, domin ita ma ana bukatar ta, ba kawai karatu ake bukata. Duk rigima da ake ciki da matsalolin duk masu ilimi suka haifar da ita. Ka gani ilimin da ba tsoron Allah, ilimin la yanfa, qalbin la yakhsha, nafsin la tashba, da'awatu la sujabu laha, salatu la tanfa, amalu la yurfa, duk ba su da amfani. Kaga manyan abubuwa ne guda 6, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ne matsari da su. Allahumma uzbika min ilmin la yanfa. Allah ka raba ni da ilimin da ba shi da amfani. Wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta tsoron Allah. Wa min nafsin la tashba, da zuciyar da ba ta gamsuwa ba ta koshi. Ka gani? Wa min du'a'in la yurfa, da addu'ar da zaka yi ta yi ba a daga ta ba. Ka gani? Wa min salatin la tanfa, da kuma sallar da kana yin ta amma kuma bata zama mai amfani ba. Wa min du'a'in la yusma, da addu'an da ba a kana ta yin addu'a ba a ji. To kaga ashe kenan ba kawai za a kalli yaro a yi masa daraja da ilimi kadai ba, a kalli mai haƙuri, mai gaskiya, mai kwatanta gaskiya, mai amana, mai ladabi, mai tsafta, mai biyayya, shi ma sai a dinga ƙarfafa shi akan wannan sifar. To sai kaga kowane yaro ka yi ƙoƙari ka gano baiwarsa, sai kuma a fifita shi akan baiwarsa, ko a ɗaga shi akan baiwarsa, ko a fito da matsayinsa akan baiwarsa. Wani ya zo kai fi ƙoƙari, amma ga wannan kuma duk gidan nan ba mai haƙurinsa, ba taɓa kamun ƙararsa ba. So za ka za ba da farashi biyu ne, farashin ƙoƙari shi da kansa za ce yanzu in an baka farashin ƙoƙari za ka karɓa, a'a kai kuma aka baka na haƙuri za ka karɓa, to kaga ya cancanci na haƙuri, ka cancanci na kaza. Sai ga yara sun yi dariya. To wannan sakin fuska da zama da yara yana cikin abin da yake a darasinmu na baya mun yi magana, rashin zama da yara da hirar da su zai sa su rike tambayoyi da yawa su suna neman amsa daga iyayensu ba samu ba. Hakanan kuma yara suna ga ana yin ba daidai ba, a level ɗinsu na yara sun san ba daidai ba ne, amma kuma kawai saboda baba ne sun ja bakinsu sun yi shuru, sun haɗiye abin a cikin zuciyarsu, amma fa ba wanta su kai ba kuma wucewa yi ba, amma tsoron baba ake ji ba za a tada magana ba. Wannan shi zai kai mu maganan da muka fara yi ɗazu, shine maganan cewa a kishin adalci shine zalunci. Wani lokaci a dinga zaluntar mahaifiya ko kuma mahaifiyar zaluntar mahaifi a gaban yaya. Malam shi wannan ya tasirin shi wajen koya ma yara magana adalci da muke yi yanzu. Kaga misali wannan
shi illar da yake haifarwa ma takan kai guda biyu. Na farko shine yaran su ma za su kalli iyayensu a matsayin wanda yake cutar ɗaya, a matsayin azzalimi, sai ga sun fi tausaya wa ɗaya. Wataƙila su yi ittifaƙi dukansu, wataƙila kuma samu saɓani. Kaga daga nan gida ya rabu biyu. Wasu na ga argiman nan da ake da baba da baba ne mai gaskiya, wasu ce baba ce mai gaskiya. To in sun rabu biyu matsala ce. Kaga gida ya rabu jam'iyya biyu, wanda suke ganin babansu ne ya daidai, in kuma sun haɗa a ɓangare ɗaya, suna ga duk sun haɗu a matsayin masu tausaya wa uwa, ita ake zalunta, uba shine azzalimi. Haka suke masa kallo, da ba su iya fitowa su ce kai baba azzalimi bane saboda girman uba, amma dai aikinsu da tunaninsu da fuskar su ka kalla za ka ce ma baban nan nasu suna masa kallon mugu ne azzalimi saboda yana ta cutar babansu. To sannan za su koyi wannan halin idan suka ga ana wulakanta babarsu, mata da mazan suna kallo, in suka ga ana wulakanta babarsu, babansu yana wulakanta babarsu, to in sun ɗauka uban shine mai gaskiya, za su ga cewa ashe mace ba ta da daraja. So da ko sun yi aure ba za su darajta matansu ba, dan babansu ma bai darajta babarsu. Sannan uwace take tsagalgalewa, take wa uban rashin kirki, yaran suke kallo. In tana da 'ya'ya mata, kallo suke yi tunda babansu shine mafi girman mutum da suka sani a tarihin rayuwarsu. To sun ga an ci kwalas, sun ga an zage shi, sun ga an yi kokawa da shi, sun ga ya ce a yi, an ce ma ba za a yi ba, ya ce a bari, an ce. To in suka yi aure su ma ba za su ɗauki mazansu da daraja ba. Shi sa mafi yawa za ga matar da za ga tana ma musu ko tana ce maka kwala, ko in dai ba kai ka fusata ta haka kai ta wannan yanayin ba, to za ka ga ta ga ana cin kwalar babanta ne a gidansu. Za ka sai ya zama tun da kwalar babanta ma ana ci, ina wani kwalar wani miji. So za ka sai ya zama an tarwatsa gida. Maimakon a haifar da mutanen da za su fita waje su zama alheri, sai a haifar da mutanen da za su fita waje su zama sharri. Maimakon ka koyar da 'ya'yanka mata yadda wanda ya aure su zai ji daɗin zama da su, sai zama ka koyar da 'ya'yanka ɗabi'a da duk wanda ya aure su sai dai koro masu. Maimakon ka koyar da 'ya'yanka yadda sun aure mace za su ga darajarta, sai ka koya musu abin da in suka fita waje suka yi aure za su wulakanta 'ya'yan wasu. Daga kullum a ita zargin ba sa riƙe aure, suna wulakanta mata, suna cin mutuncinsu, saboda haka suka koya. Sannan yana kawo rarrabuwar kai tsakaninsu da gaba. Su 'ya'yan kenan. Su 'ya'yan. Don an riga an rabu biyu, wannan suna kallon baba azzalimi, wannan suna ga baba adali, shi yake da gaskiya, mutuncin da yake ci na uwarsu daidai ne, wani suna ga a'a ba shi da tausayi, ya wulakanta babarsu. Don har sai da ta kai fa akwai lokutan da aka fara samu wasu yaran sun fara rama wa iyayensu mata abinda suka ga ana musu. Inna lillahi. Uba ya mari baba yaro a gabansa, shi ma ya rama. Wasu sun haɗu sun wa uban duka, sun ji masa rauni akan ya daki babarsu a gabansu. To sannan wani abu kuma mai tasiri a nan gurin shine idan mutum baya nan, ba kowace uwa ba ce take iya jure abin da ke faruwa tsakaninsu da mijinta. Sai ta dinga ya gaya yanzu ba ta mantawa face ita ce fa mijinta, su fa ubansu ne. Idan ta rushe darajar ubansu fa ta rushe tata. Babanku azzalimi ne, babanku macuci ne, babanku ba shi da kirki, babanku ya zalunce ni, duk kukan da nake da bakin ciki da nake shiga duk saboda babanku ne. Sun yi shiru suna ji, wasu sun ɗauka sun riƙe. Haka wani zaka ji yana cewa ke da Allah wannan uwar taku, yana zagan musu uwa, baya mantawa in shi yana ga ya halatta ko ya kamata ko bai ya zage ta a matsayin matarsa. Waɗanda fa suke saurare fa uwarsu ce fa su. Akwai wanda ya kira ɗansa sai da ya gama zayyana masa komai na babarsa, sai ce to baba ni na ga wannan fa matsalar ta ku ba tawa bace. Ya salam. Saboda me? Yace saboda baba ta ce ni. Kai ko mata kai ku ji ku warware matsalar ku. Yawwa, ku je ku warware matsalar ku. Ni yanzu duk abin da zan faɗa akan ta mahaifiyata ce, aljanna ta tana ƙarƙashin. Ya salam. Saboda haka kai ka rabu da taka babin lafiya ne, wannan sa rabu da taka. Ya yi nisa. To saboda haka sai an yi taka tsantsan a gida. Waɗannan abubuwan ana rena su, ana kuma ganin ba komai bane, amma kuma mafi yawa zaka ga ɗabi'o'in yara da suke fitowa waje daga irin waɗannan abin da yake musu tasiri. Kamata ya uwa ta dinga wasa uba ya dinga wasa uwa a gaban yara. Matsalolin su rike abin su. Yawa su rike abin. Kai ku je ku gaishe da babanku, ko za su kawo laifin baban su ki ce a baban mijina ne,
wannan rigima mu ce ta miji da mata ko ba abokin rigima ko bane to suka ce su kai baba ku ce je ku gaishe ta ya kai masa kaza inda abin yake ƙara muni ma sai idan rabuwa ta faru idan rabuwa ta faru kowa yana so ya nuna wa 'ya'yansa cewa shine mai gaskiya akan wannan rabuwar da aka yi kuma ya fi kirki shine mai kirki so da haka sai ka ga duk sanda ya haɗu uwarku ta yi kaza kuma wanda aka bawa 'ya'yan baya yi wa wanda ya karɓa adalci idan 'ya'ya misali suna hannun uba kullum ya dinga sukan uwarsu yana sukan uwarsu zirin nan daga wata jiha wata yarinya ta bugo min waya ta ce tun da aka saki babarta uban ya fizge ta daga hannun babar ya je kai wata ɗan uwansa su riƙe yanzu yarinya ta taso sai ya nuna mata shi ba fa ya son ta yi alaƙa ko da ta gaisuwa da mahaifiyarta idan kuma yanzu ta yi wayo tana ga cewa duk wannan da suka riƙe ta a matsayin dangin uba akwai kuma wacce ta haife ta tana da haƙƙi a kanta to duk sanda ya ji sun yi waya ko ta je wajen mahaifiyarta sai ta tsine mata inna lillahi ba na son na raba ki da matan da ce aka a gurinka ne mata ya guri na uwa ce ya takura yarinyar nan ya hana ta sakar duk sanda suka yi alaka da babarta to ya za ka yi don Allah ka raba ɗa da mahaifi wanda ko a wajen ciniki a fikihu suna gaya mana idan kana da tunkiya za ka sai da ita sai ta haihu to sai dai ka haɗa ka siyar da ita da ƴaƴanta amma ba ka sayar da ƴaƴan kaɗai ba ko ka sayar da uwar kaɗai ba sai dai ka haɗa su don su tafi tare da uwar saboda wannan fizge uwa daga jikin 'ya'ya ko da na dabbobi ne kuma akwai sahabban da suka je suka ɗebe 'yan tsaki na wani tsuntsun ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam yana tumanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsun ya gaya min waye kwasa masa 'ya'ya wani sahabi ya ce ni ne annabi ya ce mai da 'ya'yansa kaga tsuntsuwa ce amma annabi ya tausaya mata cewa kwashe mata 'yan tsaki da aka yi ya sa ta shiga wani yanayi kuma ta zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam tana tumanya annabi sallallahu alaihi wasallam fahimci cewa ba a yi mata daidai ba aka gyara to balle 'ya'ya kuma 'ya'yan nan koyo suke yi wasu na ce al'ummu madarasatu amma yana cewa albaitu madarasatu idza a'adattahu a'adatta sha'aban ɗaya gidan gaba ɗaya da uwa da uba da 'ya'ya da shi karatu ba wai sai wanda ake zuwa aji a rubuta madda kaza course kaza ko subject kaza yau da gobe din nan yara karatu suke yi yadda ka shigo da fushi yadda ka fita da farin ciki yadda ka kalle su yadda ka zauna da su yadda kake shin 'ya'yanka girmanka suke gani ko sonka suke ko tsoronka suke yi in ka zo gida daɗi suke ji in ka fita ba sa jin daɗi ko da shigarka da fitarka duk ɗaya ne ko shigarka ce daɗi fitarka rashin daɗi ko shigarka ce rashin daɗi fitarka rashin daɗi ya kamata mutum ya sa wannan ko ka a wajen yara da kai da babu kai duk ɗaya ne akwai uban da zaka ga ba wani mai murna da ya dawo ba wani mai murna da ya tafi amma wasu ya ga yara suna tambayan da sun ga lokacin dawo babansu da zaka suna tambaya wasu ina baba bai dawo wasu ma ba sa bacci sai mahaifin ya zo wani saboda dan tsaraba da yake kawo musu wani kuma dan labarin da zai ba su wani dan farin cikin da zai sa musu wani dan magana da zai yi da su wannan yanzu dole sai mun cire wannan tasirin na dacewa uba abin tsoro ne abin kauna ne abin girmamawa ne kwarjini ya kamata iyaye su nema kan su nuna 'yansu kamar yadda muka yi a baya ƙauna irin wacce take za ta sa yaro a kasa kwabarsa ka kuma a nuna wa yaro tsoron da kuma zai sa a kasa sanin kan iyayensa da abin da suke bukata so kwarjini ya kamata a sa shi kwarjini shine mutumin da ya hada kana jin girmansa kuma kana son sa kuma kana jin nauyinsa so kaga abu ɗaya ne amma kuma ya haɗa maka siffofi da yawa to haka ya kamata uba ya kasance in yi tsawa ta tasiri in yi murmushi kowa zai ji daɗi in ya ɓata da ce kai wallahi yau fa ba ya haɗa fuska Allah wallahi ya haɗa fuska sai ga kowa shiga taitayinsa wanda ya saba murmushin ya haɗa fuska ya fi ba mutane damuwa wanda kuma kullum ke ɗaura fuska an yi murmushi sai ma ya zo da abu mamaki ya kamata yara su san cewa fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan akwai lokacin da wanda yake amfani akwai lokacin da yake amfani to wannan ne zai tabbatar da adalci a cikin gidajenmu matanmu da 'ya'yanmu kuma su koya su yi waje kowa wani zai tafi kasuwa wataƙila a naɗa shi shine ma ciyaman na kasuwar
kaga waɗanda suke karkashin sa zaka ji suna cewa yana da adalci. Wani malami zai tafi makaranta, wani ofis zai tafi ya zama, wani ɗan siyasa zai je ya shiga, wani malami ne, wani masarauta ne, wani mai kuɗi ne. To daga irin kiwon da aka yi musu a gida in suka fito waje za a ga tasirin wannan. Ma shi sa ga wasu sun taso tun suna ƙanana sun taso a matsayin masu kare haƙƙin ƴan adam, ba su ce ai an cuci wani dole sai su kare mishi da sauransu. Zuwa ta lauya ta gaya mun ta ce dalilin da ya sa ta shiga aikin law har ta zama lauya saboda irin wulakancin da babanta yake wa babanta. Sai ta fahimci in dai a kowane gida haka ake yi to wallahi ana cutar mata, ita kuma ta yi rantse sai ta yi karatun da za ta zo duk matan da aka cuta sai ta tsaya ta ga ƙarshen wannan mutum. Akwai wata alƙaliya ita ce min ai duk namijin da aka kawo shi kotuna malam ya taɓa matarsa kafin in nemi ba'asi sai ya tafi gidan maza. Sai ta tafi wannan kotun ta saki layi wani da gaske. Da malam ce a'a da ɗaya ba ka ake ba. Ake bincika ta ai ba zalimanci to ina jin abin da ke jaka ko mace ta auri mijin farko ya zalunce ta, ko uba ko dan uwa ya cinye musu haƙƙinta na gado, ko ta yi rashin sa'ar miji, ko ta yi rashin sa'ar dan uwa, ko ta yi rashin sa'ar uba, sai ta tashi tana jin haushin maza gaba ki na'am kamar da wani in ya rashin sa'ar mace sai ya zo yana jin haushin mata gaba daya. Inda maganar mata ya fara zagi. Ai ji karanta da su, karanta da su ina ba su da kirki. Ba su da kirki. To ya haɗu da mara kirki. Ashe kaga duk namiji yana wakiltar maza ne. Ya kamata ka yi ɗabi'a irin ta maza, hali irin na maza, yadda duk da aka ga maza za a gan shi da daraja. Haka mace tana wakiltar mata ne. Haka ta'amulinmu da matanmu shi yake ɗora ta'amulin 'ya'yanmu da mazansu. Wata na taɓa yin wata addu'a wani malami ta alike ce wannan addu'a ba mu ganta a hisnul muslim. Sai ce mutum ya ɗaga hannu ce ya Allah yadda nake riƙe mata na ka sa a riƙe 'ya'yana haka. To ba za su yi wani addu'a. To sai to ai 'ya'yanku matanku 'ya'yan wasu ne a gidan. Ya salam. Ku kuma kuna fata 'ya'yanku su tafi gidan wani. To in dai ka san riƙon da kake wa mata ka riƙo ne na iya abin da kake yi shine abin da shari'a ta saka. To ai ba laifi bane dan kayi addu'a cewa irin wannan rikon da kai kayi tawassali in ya aika san aure a ya salam. Amma za ka zo ka daki yar wani ka ci mutuncin wani ka hana ta abinci, ka hana ta sutura, ka hana ta magani, ka ƙi mata adalci, ka dake ta a gaban yanta, ka wulakanta ta, kuma kai kana son ƴaƴanka su auri waɗanda za su je su kuma ka ji shiru. Dole kai ma yadda ake ta kawo kes ai ta kawo maka kes cewa ga irin matsalolin da to duk wannan koyo ne. Wannan shi ake kira al-muallimus samit. Aikace. Ta'alimus samit. Shiru ana koyar da abu amma ko ba a ganin malamin amma kusa suna ta aiki. To Allah saka alheri a cikin wace lokacin shirya zo ƙarshe Allah saka alheri man Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon kuma Allah saka muku da alheri, kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen mu da abokan aikin su ta gabatar da wannan shirin ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.